Bilkisu mai gadon zinare, ke kike da gadon zinare Bilkisu. Ai nake gaya miki duk duniyan nan ni dai ban ga yarinya tankar ki ba saboda tsabagin ki wallahi kin ga dan hanci ki da mutanen biro wallahi wai ya baba ko yana nan Baba baya. to kaka ba Sai kaka ce amma bacci yake. Oke bacci yake gaskiya ne Bilkisu kin san kwana biyu idan na kirawo nan baki ba kya dagawa wai me ya faru ne ai ya kamata ma a canja miki babban waya irin tocin din nan amma kan ki da mu zan canja miki wallahi to ya za a yi ne kin san ne ya za a yi ne dan kis din nan ne na zamani dai wannan ne baba baya nan ko ba haka bane ba nan din nan ko ba haka bane ba to ya za a yi wa dan min dan kis din nan Kai dan malam mutunci sai ka zo kofar gidan iyayen yarinya kofar gidansu za ka lalata ta dama duk abin da kuke a unguwanni wato to a yanzu mun farga kuma duk lokacin da ka kuma dawo kofar gidan wallahi sai na mare mutunci har kofar gidansu yarinya za ka zo ka lalata ta ka ta za ka zo ka lalata ka saba lalata yara a waje to ba a gidan nan ba mu gidanmu akwai tarbiyya akwai doka duk abin da za ka yi a ƙari ma na gaskiya kafin ka ga 'yar gidan tukunna sai ka ga wani babba ka sa ido a kai Allah shirya wannan abin da aka yi abin da matasa suke na zamanin nan bai dace ba su dinga zuwa gun 'yan mata har kofar gidan iyayensu suna lalata musu rayuwa wannan abin haramun ne a musulunci don haka duk ranar da ka koma zuwa kofar gidan nan idan na rike